Ga makaranan wayo ga makara. To ga igiya nan ga don. Ga igiya nan ga laura. Kai kutuba mu banka. Kai bulle. Dan tsage ta wallahi ina ba da rabe dan. Ba aikata je ba. Dan buro bakin. Igiya ta zo? Ta zo. Yazo ya rike ta rike. Yazo ga makarana. Ga makarana. Ka daure jikin ka kai ka to da wuyu. Ka daure jikin ka ya kai. Daure jikin ka mu dawo. Ka to da wuyun nan. Da a je karshe. Dole ka Babba. Shayi ma. Fara wancan da wannan. Wait. Ka daura cikin gaggam. Kuma ka rike ta kuma. Daure jikin ka Daura cikin ka rike ta ko ka biyo cikin gidan. Ka daure. Kakkare da igiyar. Kai yana da igiyar rike yana kama cikin gidan yana saka mako ne. rike sosai baban kwale da zai yoka. Ka rike. Rika to kana kalmar shahada. Kai ba jan ka zami ba. Kwalewa za ka dinga yi akwai matattakala a Akwai wanda har sai ka zo da wata takarar da ta kare. Ka rika kalmar shahada. Ki gurin mai kai ba saka baka. Ka tawo mana da Allah wuyu. mana ka ajiye mai sun kafin shegiya. Sa kanka. Tawo da wuyu. Ina da wasu mutilai akwai ta wulan kana ba nan. Tawo da wuyun nan. Wallahi sai da ko. Ai a jawo shi kawai a jawo shi. Rike sosai a wayar ka dauko wulan ta ka taran nan. Wallahi ku jawo shi. Bai so wallahi ya komai ba saboda ciki. Yawwa daga takawa yau gudun yin haka. Aba bulle. Ka dinga yi kana kalmar shahada. Bulle ko kuce kake sha ai bai kamata. Ka dinga yi kana kalmar shahada. Kana kalmar shahada. Ko kuce kake sha. Ka dinga yi. Ja dai ja. Ja. Kalmar shahada. Kalmar shahada. Kalmar shahada. Kalmar shahada. Ja haka. Huta. Kalmar shahada mana. Huta. Ku janyo shi a jana a cikin kalmar shahada. Janyo shi. Kalmar shahada. Wallahi zan bayar da gaba kalmar shahada. Kai kalmar shahada ko mu Mujahidi. dan baba. Wasu su kama can. Zai fito. Ai a cikin shi. Dan baba. Wallahi ga kasu ni da gani. Takalmi shi ya koma. Bulle ka ga rayuwa. Wai ku janye shi mana. Ya fita. Dogo. Ku janye shi dinka. Dan Allah ya fita da kawai ya fita. Sorry bulle. Ku janye mai mana ba zai iya daga ba ne. Ku janye shi. Ku janye shi dai kawai. Kuma da dan guro ba shege. Ka dalla normal yake da wannan. Ku ja shi. Ku ja shi. Wai daura masa igiyar. Rabu da shi kawai a janye. Rayuwar can kasa.